SS Arewa TV ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen Hamisu Breakup da 2 comedy film da sauransu. Jama'a mun gode. Ki kalle ni kin biya ta. To dama kallon ki cikin dimauta. Tunani na ɗaya ne ki bani gata. Mijina ni ma sai ka bani gata. So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai tarbiya kamar ki ta yanda kika shigin zuciya.